Ƙasar Iran ta aika zazzafan gargaɗi ga ilahirin ƙasashen Larabawa da ke Gabas ta Tsakiya game da amincewa da ƙudurin ƙasar Amurka na ƙaƙaba mata takunkumin tattalin arziki, wanda ta yi masa laƙabi da Economic D-Day. An zauna tsakanin ƙasar Siriya da ƙasar Yahudu a ƙasar Jordan kan batun rikicin da ake taƙaddama bayan ƙasar Yahudu ta kai hari a ɗaya daga cikin airbase na ƙasar Siriya Abu al-Duhur, wanda ƙasar Turkey ke ƙoƙarin rebuilding ɗin shi. Haka zalika a batun gayyatar ƙasar Iran cikin Mecca Defense Alliance yana ta ƙara ci gaba da ƙarfi, abubuwa suna ci gaba da fitowa fili game da batun gayyatar ƙasar Iran. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za mu tattauna da ku a taƙaice a cikin wannan bidiyo. Kowa ya riga ya sani yaƙi dai ya riga ya canza salo biyo bayan amfani da dukkan wani method da ake iya amfani da shi akan wata ƙasa domin a raunata ta, wanda ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu duka sun riga sun yi wannan ƙoƙari babu nasara. A ƙarshe da suka gane a filin daga abu ne da zai janyo musu abin kunya da tozarta a idon duniya, sai suka fake da komawa ɓangaren sanya takunkumin tattalin arziki da zai karya ƙasarku, wanda shi kanshi koma wannan fage ma babban abin kunya ne, shi kanshi nasara ne. Kamar yadda na ga shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya riga ya bayyana wannan maganar, ya ce wannan yaƙi da aka yi da ƙasar Iran maimakon a raunata ta ya maida ita super power ne, kuma hakan ya ƙara tabbatar da cewa ƙasar Iran ba Venezuela ba ce. Wannan maganar ai ta riga ta tabbata, wato da gasken gaske ne, haka ne. Yau duniya ta shaida wani abu wanda ba a taɓa tunanin hakan zai kasance ba, sai ga shi cikin ikon Allah wannan lamari ya kasance. Yau a ce kamar yadda ƙasar Amurka ta saba ƙarfa-ƙarfa amfani da soja da barazana wa sauran ƙasashen duniya, nan fa ta zo ta yi ta gagara, a ƙarshe wai sai dai takunkumin tattalin arziki. Takunkumin tattalin arzikin ma nata ita kaɗai wanda za ta sa wa mutum ta karya shi, nata ya ƙi amfani. Yanzu neman taimako take yi na ƙasashen maƙota da sauran ƙasashen duniya su taimaka mata a karya ƙasar Iran. Na raina ƙarfin Amurka a yanzu. Wato duk abin da ake ba da labari a kan waɗannan ƙasashe daga ƙarshe duk ya tabbata kawai farfaganda ce da labarin ƙarya. Saboda ku duba fa takunkumin tattalin arzikin ma ita kaɗai nata ikon ya kasa yin tasiri. Me nata ikon? Ba shi ba ne ta zo ta ce ta kewaye ƙasar ku babu shiga babu fita, ta sa muku naval blockade, ta hana ku fitar da mai, ta hana ku shigar da shi, ta hana ku komai. To hakan ya kasa aiki. Yau mutanen nan ba ƙaramin abin kunya suka yi a faɗin duniya ba. Saboda haka yanzu a ƙarshe bayan nasu ikon ya gagara, yanzu sai sun haɗa da taimakon mutanen duniya. Wannan ya ƙara fito da wata zahiriya na cewa su fa a kodayaushe iya zallar ƙarfinsu da fawarsu ba ta nasara, sai sun haɗa da taron dangi. To wannan ba ƙarfi ba ne, wannan kwata-kwata ba a sa shi a cikin ƙarfi. Mun ga yadda sauran ƙasashe da suke takara da ita, idan rigima ta ɓarke tsakankaninsu kusan wallahi da ƙarfinsu suke surviving. Kowa ya ga abin da aka ma Rasha. Rasha ta shanye dafi iri-iri a faɗin duniya na ƙasar Amurka da ƙawayenta, gaba ɗaya taron dangi suka mata, amma Rasha ta yi manage to survive, kuma tana kan ma hanyar ci gaba da surviving a yaƙin da take yi da su a Ukraine, wanda kowa ya sani da ƙungiyar NATO ake wannan yaƙi. Ƙasashe ne 30 da biliyoyin kuɗaɗensu da sojojinsu, kai har sai da aka kai matakin da ana ɗiban 'yan prison ma ana kaiwa domin a rusa ƙasar Rasha ana yaƙi da ita, amma ta yi surviving. Amma su mutanen nan gashi shekara 4 fa, gashi sun zo suna faɗa da ƙasar Iran a cikin abin da bai wuce wata 6 ba. Mutanen nan sai neman taimako suke, ku zo a taimake mu, ku zo mu yi ma wannan ƙasar kaza, ku zo. Wannan wani irin abin kunya ne? Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Ku duba yadda Rasha fa ita fa ake yaƙi da ita ba. Illa iyaka ƙasar Rasha a harkokin kasuwancin ta ne da kuma siyan makamai, wasu ƙasashe suke taimakonta da shi. Batun kuma ɗiban sojoji daga North Korea, shi kuma wannan abun ba wai gazawa ba ne na sojojin ƙasar Rasha, a'a, wani sabon tsari ne na world order ƙasar Rasha take so ta fito da shi, ta nuna ma waɗannan ƙasashen ita ma fa za ta iya amfani da wasu ƙasashe a gurin yin haɗaka a yaƙi abokanan gaba, amma bai da alaƙa da cewa sojojin ƙasar Rasha sun yi ƙaranci ne ko sun yi rauni ba za a iya amfani da su ba, ake gayyato sojojin North Korea. Amma mutanen nan ku duba fa, su ne nan suka zo haɗakar ƙasashe biyu da jiragen yaƙi, amma abu ya gagare su, yanzu sun koma ɓangaren tattalin arziki. A ɓangaren tattalin arzikin ma nasu ikon ya kasa aiki, sun fara kiran Larabawa su zo su taso a yi wannan economic D-Day ɗin, a daina dukkan wani nau'in kasuwanci
a tsaurara ma ƙasar Iran, a ƙyamace ta, a yanke dukkan wata hulɗa da ita a faɗin duniya. Kuma wani abu da zai baku mamaki ba ma fa iya ƙasashen Larabawa ba, har da manyan ƙasashe irin su China da su Rasha ake ma wannan gargaɗin. Wai har da Rasha ake cewa idan ta ci gaba da hulɗa da Iran a irin wannan tsatstsauran matakin da ake so a sa na tattalin arziki, wai ita ma za a ƙara mata sanction, wacce ita a duniya ba wani nau'in sanction ma da ba a sa mata ba a yaƙin da take da Ukraine. Ai na ga martanin da suka yi, wanda sun riga sun ce already dama su sun san hanyoyin da suke escaping ɗin wannan mashirmacin sanction ɗin da ake saka musu. Saboda haka babu wani bayani ko wani kira da za a yi a ce wai za a sa ma ƙasar Iran wani takunkumin tattalin arziki da za su mara masa hakan baya. Haka a ɓangaren ƙasar China, ita ma ɓangaren ƙasar China tuni ta yi watsi da wannan kiraye-kirayen na ƙasar Amurka na batun cewa wai a zo a taru a yi ma Iran taron dangi a ƙaƙaba mata takunkumin tattalin arziki. Ƙasar China ta ce ku nemo wata hanya ta tattaunawa a tsakaninku ku daidaita, amma wannan batun takunkumin tattalin arzikin babu shi. Wanda dama already na gaya muku China tana ɗaya daga cikin ƙasar da suke ba wa Iran lifeline, kusan mafi akasarin man fetur ɗin ƙasar Iran daga China ake siyan sa. To wannan shi ne. Amma a ɓangaren ƙasashen Larabawa, ƙasar Iran ta gargaɗe su ne da cewa idan fa suka yadda suka amince da wannan kiran na ƙasar Amurka, aka ce za a sa mata takunkumin tattalin arzikin nan, to ɗigon man fetur ya bar wucewa ta Strait of Hormuz. Ɗigo. Kun san yanzu akwai ɗan mutunci ko kuma ƙasar da ta zo ta yi biyayya, ta biya haraji, ta nemi izinin ƙasar Iran, ana iya barinta ta wuce. To amma yanzu sun ce idan har kuka kuskura kuka biye ma ƙasar Amurka akan wannan takunkumin tattalin arzikin, to duk wannan mutuncin kawai babu. Sun ce duk ƙasar da ta shiga cikin wannan economic video ɗin to za su yi declaring ɗinta a matsayin enemy, yaƙi ne tsakaninmu da ke kawai. To wannan shi ne. Kun ga waccan ta musu barazana, in ba ku taimake mu mun murƙushe Iran ba, ku ma za mu sa muku tarif. To yanzu su ma Iran sun ce duk wanda ya taimaki Amurka shi ma ya zama maƙiyinsu, sun yi declaring ɗin yaƙi tsakaninsa da shi. Ba maganar jirgin shi ma ya zo wuce ta Strait of Hormuz balantana wani mutunci. To wannan mataki ya daidai. Wannan shi ne abin da ya kamata a ci gaba daga inda aka tsaya, ko ta ina suka ɓullo a ɓullo musu domin a samu a yi surviving a yi nasara. Sai kuma batun ƙasar Syria, ana nan ana ci gaba da ɗauki ba daɗi a Turkey, a Syria da Yahudu. Wato ita dai gwamnatin ƙasar Syria tana cikin tsaka mai wuya. Wato kowa ya riga ya sani yadda wannan ƙasa ta sha wuya, take ci gaba ma da ɗanɗana kuɗarta har yau 'yanci da ya gagare ta samu. Abin da ya haɗa rikicin nan kun riga kun sani, magana ce ta Yahudu tana so kada ƙasar Turkey ta ci gaba da samun iko a cikin ƙasar Syria, domin ikon ƙasar Turkey a cikin ƙasar Syria barazana ne gare ta, da kuma barazana ne na fatattakarta daga cikin ƙasar da korarta daga kama Golan Heights da ta yi, wanda a yanzu haka aka ce ƙasar Turkey tana ta ƙoƙari ta yi reviving ɗin ƙasar Syria ne, ta taimaki ƙasar Syria ta dawo da ƙarfinta, ta yi rebuilding ɗin military ɗinta, har ta kai ga duk wasu ƙungiyoyi da suke riƙe da makamai a cikin ƙasar an fatattake su. Wanda na bayyana muku, na ce muku a ƙarshe, bayan fa an gama da 'yan ta'adda, to yanzu kuma ƙasar da suka zo suka mamaye mana wani guri a cikin ƙasarmu, za mu yi ƙoƙari mu fatattake su ne ƙasar Yahudu. Wanda ƙasar Yahudu ta ga ba za ta iya ɗaukar wannan ba, ta fara yunƙurin tada rikici ko yaƙi tsakaninta da ƙasar Turkey, har ta kai hari a Abu al-Duhur Airbase, wanda wannan shi ne musabbabin da ta kai ga ana barazanar fara farmakar juna. To a yanzu ƙasar Amurka ta shigo cikin lamarin, har an je ƙasar Jordan an zauna tsakanin ƙasar Syria da ƙasar Yahudu. Ana ƙoƙarin a daidaita lamura, kada abubuwa su yi escalating su ƙara zafafa, su kai ga matakin yaƙi a cikin ƙasar, a ƙara kacaccala cikin ita wannan ƙasa ta Syria. Saboda haka wannan wani mataki ne na kawar da ci gaba da yaƙi a cikin ƙasar, da ita ƙasar Syria ba ta buƙatar haka a daidai wannan lokaci. Wanda mu kuma mun so wannan yaƙi ya faru tsakanin ƙasar Yahudun da ƙasar Syria, da ƙasar Turkey. Saboda kamar yadda suke ta ƙoƙarin gayyato ma ƙasar Iran bala'i da masifa, suka gayyato ƙasar Amurka, ana ta ƙoƙari sai an karya tattalin arzikin, sai an kifar da gwamnatin, sai an rusa komai nasu. To su kansu yanzu a ƙara buɗe musu wata ƙofar yaƙi, wata babban musifa da bala'i ne. Kun san dama cikin ƙasashen da yanzu haka suke ciki suna can suna fama da yaƙe-yaƙe, suna cikin ƙasar Lebanon, suna Gaza, suna Iran, suna ina ne, suna can suna yaƙe-yaƙe. Saboda haka su kansu na so a ce Allah ya jarabce su da wannan yaƙi,
su ji a jikinsu, wanda yaƙi ne da aka yi analysis cewa babu yadda za a yi ƙasar Amurka ta shige shi. Already kun riga kun san ƙasar Turkey tana cikin ƙungiyar NATO, wanda wannan ya ba ta kariya, nau'in kariyar da duk ta ƙofar da ƙasar Amurka za ta samu ta shigo wannan yaƙi, babu wannan ƙofa. Yaƙi zai kasance gaba da gaba ne tsakanin ƙasar Turkey da ƙasar Yahudu, wanda mu duk wata ƙasa da Allah zai yi amfani da ita gurin rusa wannan ƙasa take ci gaba da cin zarafin al'umma a faɗin duniya, mu fa ita za mu goyi baya, kamar yadda da wannan dalilin ne ya sa muke goyon bayan ƙasar Iran. To saboda haka ƙasar Turkey ma da Allah zai sa yaƙin ya kacame da gaske, to fa za mu goyi bayan ƙasar Turkey kuma mu mata addu'a Allah ya ba ta nasara ta raunata wannan ƙasa. Haka zalika a ƙarshe batun military defense alliance, Mecca Defense Alliance da ake ci gaba da ƙoƙarin yi, wanda ya fara da ƙasashe guda uku, Pakistan, Turkey da ita kanta Saudi Arabia, wanda ake ta fata da daɗe-daɗen ƙasashe na sauran al'ummar musulmi su ma su shigo a haɗe da su gabaki ɗaya. Wannan labari yana ta ƙara zama junun, kamar yadda farko ya bayyana ne daga wani gidan jarida da ake cewa Al Mayadeen, wanda suka ce sun yi magana da ɗaya daga cikin parliament na ƙasar Iran, wato ɗaya daga cikin parliament speaker na ƙasar Iran, ya ba su tabbacin lallai fa an turo invitation na gayyatar ƙasar Iran ta shiga cikin wannan defense alliance ɗin, kuma ƙasar Iran tana nan tana duba wannan gayyata, sai dai babu wani rahoto da ya nuna cewa wasu daga cikin manya a cikin ƙasar Iran sun yi tsokaci akan wannan lamari. Yana da wahalar gaske kai tsaye ƙasar Iran ta amince da wannan gayyata da aka mata, bisa dalilai ƙwarara masu girman gaske da suka haɗa da hallau waɗannan ƙasashe da suke ikirarin suna so a yi military alliance har yau ba su riga sun gama raba gari da ƙasar Amurka ba. Akwai sansanin sojin ƙasar Amurka a cikinsu, akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ƙasar Amurka, wacce ita kuma ƙasar Iran gabaki ɗaya babu wannan tsakaninta da ƙasar Amurka, kuma duk wani mutum da yake alaƙa da ƙasar Amurka, musamman alaƙa ta soji, tana kallonsa a matsayin maciyin amana al'ummar musulmi ne da kuma yankin gabas ta tsakiya. To saboda haka kai tsaye ta amince da su abu ne da zai yi matuƙar wahala a yanzu gaba gaɗi. Dole sai idan wasu abubuwa sun ɗan faru wanda suke nuna zahiriya waɗannan ƙasashen sun fara gocewa daga ƙasar Amurka da gasken gaske, waɗannan ƙasashe Iran ta tabbatar da cewa fa raba garin za a yi da gasken gaske, a dawo a haɗa kai ɗumu-ɗumu mu rabu da wa'incan, to za ta iya karkata ga wannan military alliance ɗin. Amma yanzu tana ganin kamar wani lorin ɗinta ake, kamar ana so a mata wani ƙofar rago ne, a zo a sa ta cikin wani mawuyacin hali in ta military alliance da ƙasar ta shiga cikin wannan military alliance ɗin da ƙasar Pakistan, Turkey da Saudi Arabia suke ƙoƙarin kafawa. Amma ina da tabbacin yau da za ta ga zahiriya waɗannan ƙasashe sun fara lissafin zuwa nan da shekara ɗaya ko shekara biyu masu zuwa mun ba wa Amurka wa'adin ta fara tattara inata ta kwashe sansanin sojinta, mu ma za mu zo mu kafa ƙarfin soji irin namu, to wannan zai sa lallai su gane cewa fa da gaske suke, za a raba gari da asalin waɗanda su ne matsalar yankin gabas tsakiya masu kawo chaos a yankin. Ni ma na amince da irin wannan tunani nasu, amma a yanzu gaskiyar lamari ba za su ji hankalinsu ya kwanta ba. Ba yadda za a ce kana tare da ni 100% kuma kana tare da maƙiyina 100% na yadda da kai, wannan zai zama kamar ƙofar rago. To saboda haka muna dai ci gaba da addu'a kamar yadda aka fara samun wannan gaɓar, yau a ce ga ƙasashen Larabawa sun fara yunƙurin tattara kansu da kansu, su zo su yi wani abu na ba wa kansu kariya, har ta kai ga duk irin mugun saɓanin da ake da shi a tsakankanin waɗannan manyan ƙasashen an fara kusantar juna na a zo a haɗa kai a tunkari matsala. To Allah ya ba su nasara, Allah ya sa wannan abubuwa su tabbata, Allah ya daidaita tsakaninsu, su kuma waɗancan mutane masu nufinsu da sharri Allah ya karya su. Ba zan tsawaita bidiyon ba, a nan zan dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.